wannan shine iya inda magana Annabi Shuaibu alaihi salam ya faɗi. Ya ga sun yi haka da Annabi Musa alaihi salam ya tsoro shi Annabi Musa alaihi salam zai bada amsa. Bana Musa sai Annabi Musa ya ce zalika alladhi qulta wannan abin da ka faɗa baini wa bainaka tsakanin ka da kai. Ayyamal ajalaini a wannan ajali guda biyu da ka faɗa shekara takwas ko goma. A gane ko? Ai azzamani awal ashir shekara takwas ko goma ladaitu duk wanda na gabatar ai faratu minhu nayi shi wala udwana alayhi ai babu laifi a gare ni. A gane ko? Bi talabi ziyada alayhi ba za a nemi ƙari a kansa ba. Yace fara. Imam Qatada ya rawaito yace Annabi Musa alayhi salam shekara goma yayi kuma ya ƙara wani goma. Amma dai Ibn Kathir ya ce ba mu san inda ya samu wannan tarihi. Amma an ta tambayi manya-manyan malamai tambaya a Allah. An tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya tukunna aka ce ya Rasulullah shi Annabi Musa alaihi salam takwas ɗin ya yi ko goma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba mu sani. Amma ku bari zan tambayi Jibrilu. Mala’ika Jibrilu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ce shi Annabi Musa alaihi salam shekara takwas ya yi ko goma. Mala’ika Jibrilu ya ce ni ba ban sani ba ku bari dai zan yi tambaye mala’ika Isra’il ko ki ya sani. Amma bisa ga wasu hadisai da suka zo don a kan a ƙarshen wannan aya an kawo hadisai sun kai kusa guda arba'in. An ce Annabi Musa alaihi salam goma ne saboda shi karimi ne. Shi kuma karimi kullum wato aikin karamce yake. Isa wani hadisi yana cewa idza akramta al-karima malaktahu wa in akramta al-la'ima tamarra. Shi karimin mutum mai daraja mai mutunci idan ka girmama shi sai ka mulke shi. Shi karimi da ka yi masa abin kirki daya to ka gama mallakarsa komai zai maka. Eh ka za igiya ma wuyan sa kana da zai bi ka. Amma wa in akramta al-la'ima in ka girmama mutumin banza to tamarra sai ya kara girman kai. Kai zoro na ke yi da wanda ka amu mana a gani to ga ga shi ne girman kai a kai shi karimi ka girma mai sai ka mallake shi. Mutumin da ka zo ba ko a gani kana cikin tsoron za a kashe ka yace zauna yanzu akwai aminci. To magana cewa su iso nan su kashe ka ya kare dan mulkin su kai so nan ba take ɗaya kenan. Baka san kowa a garin zai ce zauna ana ga gida ga komai ga abinci ga ɗakin kai zaman ka. Take yace kai zama ba ka dabbobi na ka je ka kiwata mu. Yace kai ba ka da cikin ya'yan nan na zan aura ma ɗaya. Kai ya ka ga mun shi. Mutumin da ya maka wannan take ai ka ga an kai ma karimi ne to sai ka yi kokarin abin da za ka saka masa. To shi yasa Annabi Musa alaihi salam shekara goma ne. Amma dai takwas shi ne abin da shi sarki sai ne ma Annabi Shuaibu alaihi salam. Amma ya ce masa kuma in kai goma wannan garin shi ne Annabi Musa ya ce ayyamal ajalain cikin waɗannan lokuta guda biyu duk wanda na gabatar fa la uduwa na alai ai babu laifi a kai. Wallahu alama naqulu Allah kuma akan abin da muke faɗa ana wa anta ni da kai ya sarki na. Wakilun Allah shine wakilun hafizun min kiyayewa ai shahidun Allah yana kallon mu. An gane ko? Fa tamma al-aqdu lidhalika sai kullu aure ya cika da haka. Wa amara Shu'aibu ibnatahu an tu'ti Musa asa sai Annabi Shu'aibu alayhi salam ya nemi wannan yata sa ta ba wa Annabi Musa sanda yadfa'u biha an gane ko asiba wanda zai rinka kore zakuna da kuraye in za su taba masa dabbobinsa an gane mai yi gaba da dabbobinsa sandan da suke kiwo sai ta dau sandan ta ba shi. Da dama ka ga duk wanda zai fita kiwo inda da gaske yake ai zai da sanda. Musamman ma yanzu ne ma da nan wato garuruwa sun ƙaru sun yawa jeji ya fara karanci a wasu gurare amma da ai ɗan bayan gari kyau za ka ja kura ko yanzu mun za a baka labarin shekara 50-45 a Fatasku da nan guraren kuraye nan inda muke karatun cikin masallacin
那也也跟人家在湖南的。我嘛是去观察嘛，老板，老板，老板，老板，我嘛是跟你，都看看那湖南的，哎，我吃多个，也是一样湖南的。你都不了嘛，谁给啥地方跟他？你什么的？哎呀！Beli apa kan? Tunggu sebentar kakak, awak cenderung kejar. Waktu namun dari dina dewa, kamu sena aku sena. Kamu yang tu namun dari sini kerana cikgu sena ni sena. So dah kan yang tu kali siapa kamu cenderung itu video. Ia apa nanti tadi sini itu korang awak jinna sana. Muka mereka kakak kamu segini. So dah bawa aku sama dan nanti aku nak dah jadi turun. So dah kan cuci tu kebaji, anda mesti ayam je kebaji mandang sana. Siapa bawa anak Musa alaihi salam dan sana? Wakarat asal anbiya indahu. Wakaa fi yadihi asa Adam. Anggar aku. Wato man min amnil jannah. Wakadha Musa di ilmu syaib. Asyik itu wanan sanda sanda cita anna bawa. Anak Musa alaihi salam siya karbeda. Asyik sanda cita anna bawa Adam alaihi salam. Tak ada bawa Adam alaihi salam kini kini kita. Masa anda cerita Adam, saya anak Musa alaihi salam yang kerba di ilmu syaib, amma si anak syaib alaihi salam yang sah sangka. Si saya si abah wa anak Musa wa anak sangka. Amma su yang mana masa sampai masa sangka. Su dekau bawa si abah sah sangka sena kiri kita. Amma masa sampai dengan sangka, amma si anak syaib alaihi salam yang sah kuat sangka. Nak ke dewa si abah su anak sangka. Bicara sih dia sarutah sah. Agamiko, na. Falamma qadha Musa al-ajal wa sa'ra bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Qala li ahlihi al-mukhu inni anastu nara la'alli atikum minha. لعلي آتيكم منها بخبر أو جدوة من النار لعلكم تصفرون. أبا يا من جانتي جو الأكل أرجع نورا أولي. إن أنا موسى عليه السلام يا كام أنا بوبي لكيو يا نبي أنا تكيو. إنزو كده أنا شكر أبوه من أشكر. هذي أشكر أبوه. Shine Allah ce falamma qadha Musa al-ajala lokacin da annabi Musa alayhi salam ya kare wannan ajalin shekara 10 ai ra'ayin wannan kiwon nasa huwa samanin aw 10 sinina shekara 8 din ne ko 10 an gane ko to 10 sinina din huwa al-mazmun shine abin da aka fuzo dan dai shekara 10 ne wato kaga wannan ma ilimi ne kusan ya koyo a wajen magabata asalin sharan 8 din yayi ko 10 Hari yang terbaga pada masamu bertantangi asalnya wang abu. Amade ampuh datang guman ni semua dah cekang amici, dah kuma karamci. Wasara bi Ali, anak Musa alaihi salam si sunzai tuhu gida, si syawal dua gida ya kamash. Waktu sunzai tuhu garis besar. Jadi dia kamu jangan berawal rasanya ni masih kasih. Amasangi tuhu gida kuma ya gadengi si ya kamash. Anak Musa alaihi salam sai sanar da cewa zai taho gida. Iyalin sa ma ta ce tun zamu taho. Zai zo gida amma a koye yake so ya shigo garin Misra ya ga mutanen sa dangin sai koma. To zaka da ya kamo hanya Sara bi Ali yana tafiya da iyalan sa ai zauje duhu matar sa. Da izinin Adiha da izinin babanta dan sai da ya gaya masa yake tun zamu taho gida. Na hawa Misra zamu taho Misra. Lokacin da suke tafiya Anak Musa alaihi salam siapa sih? Akan hanya, tak ada apa kualta, apa pun, tak ada apa kualta apa pun di hanya kau keingin dah tak ada apa, tak dua jeji, tak bisui, maka dah aku bercinta jeji dia bukita aku hidup sih aku isakan di kala. Anak Musa alaihi salam hak sembuh tu, sembuh tu gak dari, dari iskis hanya, bahan dari iskis hanya gak hanya luar. Ga dare ga jeje to sai hanyar da yake tafiya akai da wace ne da aka sai ya bace to yana cikin tafiya sai ya hango wani kuta yi ne anasa
wato sai annabi Musa ya hango ai absara min ba'id sai ya hango daga nesa min janibin duri ta bangaren dutsen duri Sina sai ya hango wata wuta an gane ko ismu jamal wato zunan dutse na sai ya hango wata wuta fara kal wato ya hango wutan nan tun daga shiga dare ga an yi ruwa to zaka kaddara za a yi sai sanyi saboda haka da ya hango wutan nan ana li alihi sai ya ce da iyalansa in ku so ku zauna a nan in ku so kuna ku dan zauna a nan ku jira ni an gane ko eh shi ne ta'zima da ha dan girma mata da yake in ku so ita dai amma ya ce ku zauna shi ne ma ne yake ta'zima da ha dan girma mata yanzu ma ba ne kun ka bane mata ka daya ka ce su dan biyo a bayani makalin hada ku sai ga mutum in ya wuce in ana tadi da shi mata sa daya ba sai ka je na cewa mata da na je gida suka ce mun wai kaza ko ka ce mai da ni ni wai mata kici ga mata sa mata kuma yace suka ce mun kaza ko ba ga bane ni ma na da na kai musu wai da na kai musu ko ba yace da kai mata gamiya wai ne na kai musu gamiya amma suka ce mun ba kaza ba kaga shi ma annabi Musa alaihi salam ya ce da matarsa in fusu ku zauna kaga dan fili to ashe yanzu mai mata kai ma dai ya ga matarsa kamar ne an gane ko an ce ta'zima Allah dan girma matan riga ga dan darajar matarka an gane haka ne yanzu ma wani in ya rasa yanda zai ya kara aure sai kama zuga matar ta sa ina ce mata da ya ce bakin gulu ai wannan wai dai ba ki ba ya ce dai ya kana wani ya ji dai ba to ya kai zo da ka shi ma ba wannan ta azimin lahadin girma mata an gane ko ko kuma auhiya wa bin ha ko kuma kana da mun jami a larabci ya kan tashi daga uku lokacin da yake in ku zauna kaga da ita da ɗan nata da kuma mai musu hidima ya rabu na su kaga za a iya gaya musu haka ya ce ni a rasulawa ya ce ni na hako wuta an gane ko da an yi ake kuma wani zan je wajen wancan wutan watakila in na je wancan wutan zan zo muku bi kamarin da labari an dari daga wani hanyar da za mu bi in daga can wuta an bila ko mutane gari ne a gurin in ga Allah ta bai su hanya sa nuna ba an ga ne ko wata rana na ta hutowa daga hanyar Abuja ta na zo jere ko na gari jere to in ka shigo kwanan jera haka nan to kana tafiya ba nisa sai kwanan ka bacca da za ka ɗauko hanyar Jos to ni da na kamo hanyar sai na mota ni na san tsakanin da wurin nan ne tsakanin ba nisa amma na dinga tafiya na kasa kamo kwana a mata na ce wannan kwana ko ka da jasa aiki kai wato malam kabun na an gara sai ga na cikin gari ke ni eh ta bazar magiyar to me kake tsammani in daji ne kuma a cikin gari ke ban ba kwana ne hakan nan zaka zo cikin gari ke ban na ga ma kwana sai ga mobile sai suka gani da abuje sai dai mulki sai da kusa ya haka na je nan kadai nan tun ba su ne ina ne Allah ba ba na ce bi hanya ka banje nake nema da ta ka wurta ce ga wannan dogon karfan aike ne ka kama hanya ko sai ka bani rakon ga nan ce to na ba dan na gode to da fazan kenan to me kake tsammani in haka kawai zaka yi gidaje ne ka ci kaga fa fata ko zo da shi ma annabi Musa alaihi salam yake da wata kila zan samu mana labarin hanya an gane ko wa kad wa kana kad aqta hadu shi ya bace wa hanya din aw da zuwatan ko kuma zan samu mana wani dan yanki fi da kidatun minan nadi wato shugula zan dan samu mana wani yanki na wuta la'allakum tasaluna wa takila ku kwa dan dima majikin dan dan samu mana gaushi kun ga sai mu dan a dauko da wuta kuma dan ji dimi tunda ga ruwa ga dare ga kaga akwai sanyi
yace to la'allakum tas'aluna ay tastanfiquna wa to bana za ku dan fima ba cikin ku an gane ko bataraka Musa zaude ta kuma zawa ilanna annab Musa alayhi salam ya bar wannan mata ta sa ya tafi zuwa ga wannan huta falamma kata falamma ataha nudiya min shati alwadi al-aymani fil buqati al-mubarakati min ash-shajara fil buqati al-mubarakati min ash-shajarati ayya Musa Allahu Rabbul Alamin. Balan ba ataha lokacin da Annabi Musa ya iso wajen wannan wuta. Yana isowa kusa da wutan, nudiya mai shadi. Sai ji an kira shi daga gefe. Mai shadi ilwadil ayman. Wato sai ji ta gefen dutsen, ashe wutar tana kan dutse ne, dutsen kuma yana kwai. To ta gefen daman dutsen, ta gefensa ta dama. Dama duka sai ji an kira shi al'amarin Musa gefen Annabi Musa sai ji an masa kira sai buƙatar mubaraka a wannan guri mai albarka din an gane ko sai Musa ya ji wannan an gane ko to ya ji magana ta Ubangiji amma Annabi Musa alaihi salam bai san da ina bane an gane ko guri ne mai albarka lisma'ihi kalamullahi ta'ala tunda ya ji maganar Allah a gurin ka aika guri ne mai albarka ko wafidaihin nubuwa wa risala kuma nan ne annabta sa da manzanta sa suka bawa kaga guri ne mai albarka an gane ko mina shajarati kuma daga jikin wata bishiya da ya ga wuta na cin wannan bishiya koriyar bishiya ce da ganyenta da komi amma wuta fari kalla ce fal a jikin bishiyar kuma bata kone haka Allah ya nuna masa an gane ko sai aka nuna masa haka sai Allah ya ce da shi ya Musa ya kai Musa sai ya ji ta ko'ina a cikin jikinsa kawai ya ansa aka ce masa inni ana Allahu rabbul alamin Allah ya ce ni ne Allah ubangijin ta ne a ji abin da aka gaya wa Annabi Musa a cikin sa ya Musa inni ana rabbuka kuma inda Allah ya ce ya kai Musa ni ne fa ubangijin ka cikin suratul naml ma mudiya an buri kaman bin nari wa man aulaha an yi albarka ga wanda ke cikin wannan wuta da wanda ke gefen wuta gaba daya to Annabi Musa alaihi salam da ya ji wannan kira sai ya tsaya to tsaya wanda ya sai ji an kare masa magana sai aka ce masa wa an alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'an جان ولا مدبرا ولم يعقر يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tsaya to a cikin wannan sura ta suratul qasas to akwai labarin da an yanki amma ya zo a cikin suratul taha sai ji an ce shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa menene ke hannunka na dama qala hiya asaya atawakkau alaiha wa a'udhu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra yace ai ya ubangiji wannan sanda ta ce kuma ina dogaro da ita ka san in mutun yana kiro lokacin da yana tsaye yana kula da dabbobinsa ai zai dan jingina a cikin sandarsa sannan kuma yace ina kare kan dabbobina ya Allah tana ba dai da wasu ayyukan da ba a guji a ji daya na biyu har yanzu abin da an zo aka sake cirewa a nan Annabi Musa alaihi salam yana zuwa gurin sai ya ji Allah ya ce da shi faka la'ana alaika innaka bil wadi al-muqaddas tuwa ka cire ta kalmar nan naka kana wani guri ne mai tsarki kuma sunan gurin kuwa malamai sun yi magana a kan me yasa aka ce cire takalminsa wasu na cewa saboda takalmin Annabi Musa alaihi salam takalmin an yi shi ne da fatan jaki yasa aka ce cire takalmin ba zai shiga wannan guri mai tsarki ya ce wasu ka ce a'a takalmin Annabi Musa alaihi salam yana tafiya ya tako na kasa bai sani ba yasa Allah ya ce masa ya cire wannan takalmin dai an suka babbar maganganu ba
to kaga anan ba amaji magana cire takan ne can akawai an ce masa fil buqatul mubaraka kana guri mai albarka can kuma an ce fa kala'na alayka innaka bil wadi al muqaddas suwa ta cire ta kalman ka kana guri wani kwai ne ne a tsarki kuma sunan gurin kuma kuma sannan sai ya an ce ma tilka bi yadinka ya musa me ke hanka me ke sanda da ta yi da dogara da ita ina tarukan da gobina da ita kuma tana ma wani aiki da wanda ya tafi shi ne sai Allah ke wa an alqi asara sai muka ce da shi to ga dai far da sanda shi ne wa an alqi asara sai muka ce da shi to ga dai far da sanda ya tabo a cikin sunan nauyi wa alqi asaba wa alqi an ga wa alqi asab ko ji barka sanna kai tsaye ne kuma wa alqi asab ji barka sanna wannan wa an alqi asab sai muka ce da shi da ji barka sanna kamar yanzu labarin ake baka ba Umar nan can tun mutum a wajen jannabi yake sai muka ce ka ji barka sanna fa alqaha sai annabi Musa alaihi salam ya ji barka sanna faida walamma ra'aha faida hiya hayyatun tas'a to a wata sura kenan sai ga ta ta zama macijiya tana tafiya katuwar kwamci kuma tana zabura kamar karamar macijiya walamma ra'aha tahtazzu lokacin da annabi Musa alaihi salam ya ganta tana jijjiga tana mummutsawa kamar karamar macijiya ga dabi'a babban maciji kaga kwanci yake a guri ɗaya kawai ka samo kasa da mesa an sirrika ka gane kasa in tana bacci har ku kama ta kusa abu ko ba ta kusa me yasa idan dai hadiya duk da bala'in da take da shi in dai hadiya sai ku zo ku ta duka ta har ku kashe ta abu ba abun da za ta yi ba ta ji aniki ba to amma na nan Musa alaihi salam ga ta ta fito katuwar me yasa amma kuma tana tsagura kamar karamin maciji can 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 ka san ka karamin maciji yi to haka take motsa lokacin da annabi Musa alaihi salam ya ga wannan sanda ta zama macijiya kuma tana jijjigawa ka annaha jannun kai ka ce karamar macijiya ce wa hiyal hayatu sagira in an ce jan ita ce macijiya yar karama min sur'ati harkati ya saboda saurin motsinta musamman ma ina injin kananun maciji da ke gudu akan ruwa ya ka gansu ko karamar maciji maciji dan karami haka ya fito daga cikin gidaje ga jama'a ya kaga gudun da zai ta yi sai nan yayin nan ita ma ga ta babba amma kuma tana motsa kamar karami makaramar maciji to lokacin da annabi Musa ya ga tana ta yi haka to mu ga dabi'ar mu dan adam lokacin da kaga maciji ya sudaro a guje me zaka yi gudu gudu da mawon dabi'a ce ta dan adam kenan wanda ya ga maciji ya gudu ba a ce masa kaga matsoraci da a ba za ka ga masa wannan kalmar ba don dabi'ar dan adam a gane akwai abin da in muka ganshi yana zuwa ma ba ma gudu shine in ka ganshi ka gudu to sai a ce ma ka ga matsalaci kamar yanzu kuna da zuko ka ga wannan tauri ya rugo da gudu ya yi kawo kawo kai ma sai ka kula haka wannan in an zarge ka da tsoro to wannan an yi daidai don ka ɗabi'ar mu ba ma ganin ɗan tauri mu ko ba haka bane ba ma ganin ɗan tauri mu ga ɗabi'a to saboda haka amma ga dabi'a ta dan adam in ya ga maciji yana gudu saboda haka shi ma wallahi mudira sai Allah Musa ya juya baya a guje hariban wa aha ya gudu saboda wannan maciji ya dade an gane ko walam ya aqi kuma bai ma juyo ko irin waiwayawa din nan bai yi ba kawai ya gudu ya bar gurin fa nudiya sai aka kira shi Allah ya ce da shi ya Musa aqbil ya Musa juyo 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 dawo ya dawo sai Allah ya ce wala ta fafkarka da tsoro innaka min al-aminina kai kana cikin waɗanda suke amintattu an gane ko sai Allah ya ce maza kai kana cikin waɗanda yake amintattu to kaga idan muka duba a wata sura kuma na gane ko sai Allah ya ce to ka wata sanu'idu hasibata ka rike ta zamu mai da ita kamar yadda take dan Musa alaihi salam ta ke sai dai kama mace da kofi ta dawo sanda kamar yadda take kama Allah ce mata za a yi haka nabi sai aka ce da shi usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda min ghayri su'in
وَاضْمُمْ إِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّحْمَةِ فَذَلِكَ بُرْهَانَانِ مِنْ رَبِّكَ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ Sai Allah ya ce uslu yadaka fi jibika ka shigar da hannunka a cikin addubinka na geban rigarka an gane ko wasu malamai suna cewa yadaka din nan ai al-yumna ka shigar da hannunka na dama a cikin geban rigarka shine fi jibika wato addubin da ke geban rigarka an gane ko huwa daukun kamis wato shine geban riga ka shigar da hannunka a ciki an gane ko to da ya shigar da shi sai aka ce wa aka rija ko aka fitar da ita an gane ko to in ka fitar da ita ta khuruju wannan hannun naka za ta fita kilafa ma kanat alaihi min al-adma an gane ko sabanin yanda da take in ka tashi fitar da hannun za ta fito sabanin yanda ka ganta sai kana sai ya fitar da ita sai kana sai ga ita khuruju bai za ta fito farasal min gairi suyin amma ba tare da cutarwa azan idan yanzu ko wani kun kaga hannunsa din yayi fari to cuta ne ko dai mutunta ko dai ya kore da wuta da makamantan su shi da annabi Musa alaihi salam da yake so yin ya fito fari kalle ko ba tare da yana cutarwa ba dukan ya so yasa aka ce min gairi su ai barasan ba tare da wani mutunta ya kama shi ba ba da kala ha sai ya shigar da ita cikin gebari da sa wa karaja ya fitar da ita to di mutala haskakawa ba shi a'i shamsi kamar ta dina rana daga shi basar har tana rufe ido da mutum dan hasken hannun kan aka kaga hannun fansa kaga wannan ya saba abin da aka sani wadannan ayoyi guda biyu su aka farawa annabi Musa alaihi salam da ayoyi sa guda ta wa laqad atayna Musa tis ayatin bayyina hakika ko annabi Musa alaihi salam ayoyi guda ta waɗannan guda biyu su aka fara bashi an ba wa annabi Musa alaihi salam waɗannan ayoyi Allah ya ce wadum ya daga wadum ilayka da na haka bin Allah an gane ko wato saboda jin tsoroki ai min adil ko bil hasili min ida adil yadi an tuni ke da hasi ne bika wa taqulu ila halati aka ce wadum ya daga ka sanya ka haɗe hannunka ila jambi ila ina haka wato zuwa gefanka mina rahama saboda tsoron da nake yi ka sa hannun da ka kuma zuwa gefan riga ta kan ka ci za ta rahama kamar yadda take in ka sa ka fitar da yin fari to in ka sa ka mayar ka sa yin fitowa zai dawo kamar yadda take sai aka ce da annabi Musa ya haka a gane ko min ajal al-qawl hasil saboda din tsoron saboda tsoron da yake yi zai afko min ida'atil yadina hasken da wannan hannun nasu an tuni kila hafi ne bika ka sanya ta wato a cikin aljihun ka hannu wa ta ƙudu ila halar da harkula to za ta dawo ka bai da take da kuma an gane ko wani fira an haɓin janahi amma nan sai aka yi magana da fuka fikai ba an ce wadu ila wadu mili ne ka jana haka ba haka sai aka yi amfani kamar gefen kofiti amma ana nufin gefen riga an gane ko لأن هذا الإنسان قد جناه الثاني أنا ليجا أود أن هذا أكبر من ربك تقول إن كاكا هل ليجا أجي فرجي باكا أجي بو إن كواري سكاكا سي تنبان فنا أنا من ربك بكي يو تشيسا أكا وفوانا أنا كينا أنا دي أنا أنا يحنو كان كيري جدا وألا أجي فتاريكا كاكا ودى أن أبوكوا دمكا باكا أي الأصاوى اليدد نستندانا كموانا فلنخنو burhanani min rabbika hujjuji ne guda biyu daga wajen ubangijin ka ila fir'auna zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da jama'arsa innahum kanu qawman fasiqin lalle su mutane ne waɗanda suka kasance fasiki to kaga yanzu lokacin da aka kira annabi Musa alaihi salam an ce da hi idza ila fir'auna innahu qawma ka tafi zuwa ga fir'auna dan fir'auna ya ketare iyakoki na ubangiji yayi girman kai ka je kai masa wa'azi shine aka waje sanda idan yaje fir'auna ya tambaye shi me ina mu'jiza shi kana sai ya nuna sanda ina wata mu'jiza akwai sai ya nuna an gane ko to yanzu an aiki annabi Musa alaihi salam zuwa ga fir'auna to annabi Musa alaihi salam daga nan zai kama hanya ya tafi garin Musa amma yaya labarin iyalansa
labara ka nan yanzu wato ba a samu labari ba sai dai malamai kowa yana kirdado wasu su ce ya dawo ya ɗauki iyalan wasu ka ce a'a ai umarni ne na ubangiji daga gurin kawai misira ya wuce to ina iyalan annabi musa alaihi salam su koma garin madina da suka koma garin madina daga baya sai annabi shaibu alaihi salam sabo ya iso masa cewa sarkinsa ya zama annabin allah wanzo kamar shi sai ya aiko masa iyalan da tawaga aka kawo masa nan cikin garin musa to duk dai maganganu ne wanda wato ba hadisi ne in da zai tabbatar da bayanin amma wani malamin zai ce maka labarin annabi musa alaihi salam tun da ya ajiye iyalansa yaya gudana da iyalansa ba a sani idan manyan malamai magabata sun faɗi irin waɗannan maganganu kai ma ka tashi iya haka ka tabbashi an gane ko musamman da ƙarfin sako na ubangiji annabi musa alaihi salam kusan gudowa ya waro gari kuma saboda abin da ya faru da ya yi kisa ne ko yanzu zai an samu magidi maƙalar su ne ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun ana sai annabi Musa ya ce rabbi ya ubangiji inni qataltu minhum nafsa ni ba na kashe musu rai wal ibdi shine wannan ba ibdi da muka yi bayani a sabiku da ya gabata da bayan su can ba ba ka ba an yi kutubu ya Allah ni ma ina jin tsoron kan da zai kashe maka shi ka aika ga wannan gari ina jin to ka ga wannan kuzuri da annabi Musa alaihi salam ba bale idan aka aika ga gurin da yake da hadari to babu laifi ka yi bayanin haɗarin gurin ga wanda zai aiki ba wataƙila ya sake baka wata mafita abin da yadda mai yake sai a baka mafita cewa to karka ji ko kuma a je ga amma in ka tayi zuwa fita guri kaza yi kaza yi kaza yi kaza kaga an sake fiye da to shi ne ma'anar kuzurin nan ba kuzuri ne na ƙin zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka zai kuma ya sauka a bayan garin Makka sai ya ce da Sayyidina Umar ka tashi ka shiga cikin garin Makka ka gaya wa kafiran Makka a darun Nadawa cewa mu ba yaƙi muka zo mu mun zo ne mu yi umara mu koma ba yaƙi muka zo su bar mu ku shiga garin Makka take a lokacin abin da Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah ni ina ga ka aiki Usman Sayyidina Usman domin ni ka san tsakanina da mutanen gari amma Sayyidina Usman ɗan cikin gida ne kuma kullum sha'awa suke su gaishe ya zo garin masu suke saboda haka a aika Sayyidina Usman zai fi aika ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ka faɗa gaskiya Sayyidina Usman ta shiga ne kaga ya ma da uzurin ko to saboda haka kana shugaba kana jagoran al'umma kai aiki wanda ka aika ya baka wani uzuri dan ka bayyace shi kar ka dauka ya ki a baki bane don zai ma bayanin da insha Allah za ta amma wani ka aika mutane za su je wani ka ba da umarnin a tafi sai wani ya daga ne ce ba zan saurare ko ba kuma zan fita yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna min al-bayan nasihi ai lalle bayani yana da sihiri ne wato in za ka tsaya ka saurari mutum wani lokaci zai in yi ma bayani to sai ka fahimce shi fiye da dayan da ka fahimce shi kawo yadda so da ka ga Sayyidina Umar ma da ya wato wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo sai ya ce Sayyidina Usman ya kawo kuma Sayyidina Usman din ya je garin yana zuwa garin aka kawo murna Usman ya dawo Usman ya dawo kaga murna sai ya da Sayyidina Umar ne ya shiga kuma da takobi ne zai gudu za a zuwa kewaye shi za a gwamza ke amma ka ga shi sai na Usman kawai murna ake ya dawo ya ce a ni ba dawa ne ba ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko ni zo in ga ya muku cewa shi ya zo yin umara ne ba yaƙi ba uban shi shigo garin nan yayi umara ko sai suka ce a ba za mu bari ba kai dai kai umaran ka kai ka mun ba shi Allah ko umaran ka amma ban shi Hazrat na Usman ya ce wa ban kasance zan yi umara ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbai suna cewa a sai na Usman kai ya mu ne shi ya yi umarar sa
shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa farmi tsammanin sai na Usman zai yi kuma rabin shi ma kuma kaga a can ga abin da yake to malam gaskiya dai shi kuma adalci sunansa adalci an fahimta saboda haka ku duba yadda maganganun suka guda har ma daga baya sai sako ya zo cewa an kashe sai na Usman isha'a kana maganganun banza din na hadu aka dinga yadawa kutila Usman kutila Usman sai ana ta zuwa ana ta kutila Usman kutila Usman to kaga wannan din sai da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan har yanzu zai nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gaibu wasu wayan an ce manzon Allah bai san gaibu sai su dauka kamar mun wannan magana gaibu ba wanda ya san shi sai Allah Allah shi ya san gaibu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dadan lokacin sai ce to tunda aka kashe sayyidina Usman to babu komawa garin Madina kuma sai yaki yaki kawai za a yi to kawai a shirya a koma yaki to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gaibu zai fito wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje hannunsa haka sai ya kawo hannunsa na dama ya dora akan hannun sai ya ce ga mu baya da sayyidina Usman da sayyidina Usman yana raye da yan mun wani wannan kalma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da azan gaibu zai fito wannan ba aibu bane don mai san gaibu ba kuma illa bane ba ta waya bane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaibu Allah ya ce shi kadai san ka kullu ya dauko fi samawati wal ardi gaiba shi kadai san ka sa to aka zo aka yi ta mubaya'a ana cikin mubaya'a to shine wato laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka ta'ta shajara lokacin da suke maka mubaya'a a gindin wannan bishiyar bishiyar da ba san inda take ba ba san gurbin ta ba har yanzu babu wanda ya sai ce maka ga gurin da bishiyar take ga dadan inda safai suka zauna suke mubaya'a har yanzu ba san gurbin eh Allah ya manta da bayi gurin saboda kai zan maza eh ba san bishiyar ko wata kalar bishiyar ce ba sani ba balle a samu wani gani ana sai da yi da ta hanyar da an fata muku bishiyar aka ce dorawa ce ganyen dorawa maka kuka gai shi ba da zama aiki ba ko a ce kuka kamiya ce ko ma ga to ba san kalar bishiyar ba kuma ina ne gurbin bishiyar ba sani ba da yi kenan kaga sai aka mutu can sai ga sai na Usman ya kullo shi ba kai shi ne ba an yi duk waɗanda suka je wannan mubaya an gabata musu yan aljanna da maɗe su saboda ka san dalilin aikin da suka yi ba ɗan garin ba ba makami taron su ba ba yaƙi suka tafi ba ba makami taron su sun zo umara ne kawai babu shiri ba komi ga waɗanda suke da shiri da makamai da komi aka ce yaƙi ku tunkare suka ce munya shine annabi Musa alaihi salam annabi shi ma yace rabbi inni atantu min Musa idi ya ubangiji ni ma na kashe musulmai ba ka ba an yi turuti ina duk koran ka suke yi da wannan na'am wa akhi harun huwa afsahu minni lisanan fa afsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibu wato lokacin da annabi Musa alaihi salam ya bayyana wannan magana to yana da lughatu a harshen abin da yake cewa lughatu shine mutumin da yake da hardaddiyar harshe in yana magana ba za ka ji abin da yake faɗa ba annabi Musa yana magana ruwa-ruwa ne magana ba ta mutu dalili kuma lokacin da yana yaro kan gari yana ba da Fir'auna to ya kan yi wasu abu waɗanda sun saba al'adar da aka samu har al'ada an ce annabi Musa alaihi salam yana yawo ɗan ƙarami amma ka duba girma irin na kujerar Fir'auna kujerar Fir'auna ba kamar bai dai an gina ta kamar bai don Fir'auna in yana kan kujerar duk wanda zai magana da jikin sai ya dage ya tsaya kan kansa da can sama yake ba amma nan Musa alaihi salam ya zo yana daga gefen kujerar ranka banza da bani yana yi dan gari kaga wannan abu azai fada kuma idan ya zo ya kama gemun Fir'auna
wasu kuma suka ce a hannun riga sai yake kama idan ya kama girma Fir'auna sai Fir'auna ya gangaro zai faru sai ya taka fita ba tak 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 ya sai sai ce da matarsa na a sai ki bi mu sai er aljanna yace kai wannan yaro mun yana ne wannan yaron nan tace a sai mu yace ai kai yace a tace abu yaro ne ne mai da wayo dai ka jarraba shi mana zaka gane yayi to shine kin to aje a kawo masa garwa a faranti a kawo yace to aje a kawo dibino ma dai faranti a kawo sai yace to a mika masa aka miko annabi Musa alaihi salam ga Fir'auna garwa shi mutu da kuma dibino annabi Musa alaihi salam yayi haka da hannunsa zai kai kan dibino sai malaika dibino ya tura hannunsa ya dauki garwa shi mutu sai sa a bakin sa a ga da ya dauki dibino Fir'auna zai ce to wancan din bayan karshe ya mare ya dauki garwa shi mutu ya sa a bakin sa sai dauka a to ya rinta ne to kai ka dauka yau kan amaro karamin ai zai iya kuma haka ba amma kai yanzu ka je ka dauka nan ka fi shayi mun zage hanya za ka zage ya kudin sa har kai ba za ka yi ba shine wannan garwa shi mutan da ya sa a bakin sa sai kone masa harshe sai ga gure sa fata mu da ga in yana magana ba a gane abin da yake faɗa amma shi annabi Haruna alaihi salam da iyalan annabi Musa sukan gane abin da ya faɗa dan magana ta yi gurbin kaje da shine na biyu idan ya tashi isa garin Misra yaje shi kadai ya sauka garin ta inda zai fara wa'azin zai zama masa matsala amma idan suka tafi su biyu kaga in kana da abokin rakiya to shawara za ku yi ta bawa junan ku shawara da yanda za ku tunkari abu saboda haka shine annabi Musa ya ce wa akhi Harun ya Allah ga dan uwana annabi Harun wa afsahu minni lisana harshensa ya fada wa fasaha kai abiyani ya fi ni bayani don ni harshe na ina magana ba a gane fa arsiluhu ma iya rijan Allah ka aika shi tare da ni mukinin yana taimaka mu ka aika shi tare da ni annabi Musa alaihi salam ya roka ma uwansa annabi don annabi Haruna an ce yake mai da shekara ne ya roka masa annabi shine an ce wani dan uwa ne ya fito ya kusan dan uwansa a duniya shine annabi Musa da ya roka wa dan uwansa manzanci kaga nan ba magana hasada ba magana kyashi to amma ko yanzu anan hasada ta fi faruwa cikin gida ta fi karfi hasada cikin gida ba ta fi karfi musamman ma kaninka kaga nan ko musamman kaninka da dan sauki ma a ce ya hankali amma yanzu da za a zo kana zaune sai a ce wani albijirin ka ina ganin ka wani yi ya sai tire da sai ka ci haba wani ga ya tunanin ka kai ya kamata ka sai tire da fashi ba ya ma da ma in yayin ka ne sai tire da ka ce a insha Allah ai za mu more je ka tabbata ka dan sauki sauki akan a ce kanin ka ne to an je hasara cikin gida ta mu garbi amma ka ga annabi Musa alaihi salam ya roka wa dan uwansa manzanci ka gane ko saboda haka ya koma cikin surata Taha da Allah ya ce masa ka tafi zuwa ga Fir'auna an zuwa ga Fir'auna sai ce rabbi shirha li sabri Allah ka bude min kirji na wajen in mun samu damar da zan yi bayani wannan dokoki na ka sunce ni wa yassir li amri ya Allah ka sauƙaƙa min al'amari na kare zama da zanani wajen kisan da sakon wahalul uqdatan min lisani Allah ka kunce mun kullun nan dake jikin harshe na yafqahu qawli da su fahimci magana o shidid bihi azari Haruna aki Haruna aki Haruna aki o shidid bihi azari wa asharu bi amri Haruna aki yawa saka karba yace ya Allah ga Haruna dan uwana Allah shi ma ka aiko shi tare da ni washidin bihi azari ya Allah ka karfafa bayana da shi zama duk abin da nake faɗa yana gaskiya ne haka abu ne wa ashruku bi amri Allah kuma kai tarayya da ni da shi akan al'amarin nawa duk ya zama shi ma manzo ne ina wa shi ni annabi manzo shi ma annabi manzo kaga wani kaga kai ne aka baka miliyan 5 ya kace ga yayar rama a bashi miliyan 5 nan shi ba a bashi haka faɗa
ai gwara kari ke ga ji gwara kari ke miliyan 5 din ka ji so gida kana ba shi da dubu daya su dubu ba ka da yana yi ba ba ka ga nan Musa alaihi salam ya roka masa abinda aka ba shi yace shi ba ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ra'a hatta yuhibbu li akihi wa yuhibbu li nafsihi imanin dai mu ba zai cika ba har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa kaga annabi Musa alaihi salam nasa imanin ya cika saboda haka yace ka karbaba shi da bayana wa ashirku bi amri ya Allah ka sa ya tarayya da ni cikin al'amarina kai na sabbi haka kasira wa nasu ka kasira ya Allah dan mu rinka yi maka tasbihi da yawa mu rinka ambatanka da yawa dan mu samu damar isar da wannan sabon saboda haka shi ba halin sai faɗi wannan magana ce fa asiru madiya rabi'an Allah ka aika shi tare da ni yana mai taimaka mun saddiku ni ya rika gaskata ni akan abin da nake faɗa ni akabu an yukazibu ya Allah ni ina jin tsoron idan na je wannan garin na misra tana iya yi masa gare ta idan na je ina musu bayani su bai jin da jin gare ta ni idan ga mai ne gaska ta hanyar lokacin da magana za ta yi kan da mara amma wannan shi ne saban da annabi Musa alaihi salam ya ba zamu ji an san insha Allah wa ta'ala na ka nan da mun ta kuma da dai Allah ya hukunta wannan kuma Allah ya yi wa hana Allah wa bihamdihi wa la ilaha illa Allah an ka sabbu wa an ka sabbu alhamdulillah Allah ya saka wa ta wasu da sanin shinka amma kuma da ta saba ya mana tafsirin alqur'ani ne kuma muna kare masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi kuma Allah ya gamata wa kuma Allah subhanahu ta'ala ya kara mana daraja da kuma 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 sallan Allah da yake sai ya tace shi ya kara masa da kuma to ga wannan karanta ma wasu da cikin da aka rubuta mana kuma yadda aka saba ya kabe jira su zaga domin neman taimako fi sabilillah da biyo addinin Allah aiki kuma yadda muka sani wannan karatu yana tafiya da ikon Allah sa'an nan da mu da muke taimakawa fi sabilillahi muna fata Allah saka su taimaka wa addinin Allah suka ga na wata tabbata jiya wanda sai karanta ma na wani kuma ta tace gida su ya sake bayani a kai kuma aka ce wai ita ya mata to wa aji cewa ta tabbata za ta je gidan su sai mata kaga tafi sai ta tafi dawo sai ce ya sa ta tafi mata ba shi wani kafin sai an sa ba sai a rufe sai ya ita abinci daga bayan ta ga ya ce abinci da sai ta tafi don su tafi da kwana biyu ko uku wato dawo sai ya saka kuranta ta koma gidan su sa'a da yake akai sulhu da kansa da ita ta dawo ta ce ba wani kalami wanda ya shafi abinci ka a ciki wannan ne shi ne ya sanya ta wannan tunda babu wata kalma ta maganar saki lalle wannan ba saki ba ne don abinda malamai suke magana ga wanda ya koru matarsa da mutumin da ya kule wa matarsa kofar gidan shi kuma kaga wannan mai ma kule mata kofar gidan ta dawo saboda saba masa da ta yi yake to ki koma gidan nan goma ya je gidan dan ya bayyana irin laifukan da tai masa ni a gurgurdan fahimta na wannan ba saki yace sai mai tambaya ta gaba yana neman a kawo gani da fasara wannan aya ina cewa wa tilka ayyam midawi ha baina nas wa li alama Allah allazina amaru wa yattakhidhu minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wannan aya abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da ita ne ita wannan duniya to abinda bature yake cewa rotation to haka duniya ne wato duniyan jujjuya abubuwan da ake
mun ga wannan karatun to insha Allah wata rana za a sake dawo da irin sa kuma a wasu al'ummu wato su ga zamanin in yazo sai su dauka sabo ne to ba sabo bane an taba yi mu ma yanzu wannan karatun da yanzu muke yi din nan sai mu dauka sabo ne ko an taba yi wani wanda ya gabatar da irin wannan karatun saboda haka kwanakan ne suka wuce aka sake dawo mana da su wannan wurinan namu dauka gani da dara da zanna da namanga da marokiya da gasarar wannan mazan su ne da baka cewa akwai kyan yi haka din nan haka dangwara to dukkan su an taɓa yin yunus a wani zamani da ya shuɗe yanzu ne aka sake dawo da zamanin to wancan zamanin an taɓa yin sa ne shi ne za ka dawo mana shi ne kaga garin fatasku din nan wannan fatasku din na biyu ne an taɓa yin wannan fatasku kuma a nan wurin yanzu fatasku ta biyu ce inda malaman tarihi suke fara an yi wasu al'umma ana cewa su banun jihar an aiko su a bayan ƙasa sun zauna an kafa musu dokoki irin yadda Allah ya kafa mana dokoki amma suka ci saban Allah suka dinga zalunci suna zinace-zinace suna fashi da makami suna kisan kai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce share su gaba aka halakar da banun jihar to bayan an halakar da banun jihar shine Allah ya ce zai halicci annabi Adam alaihi salam ya sa shi kalima shine har mala'iku suke cewa ya Allah za ka sanya wanda zai zo ya ta zubar da jini ya ta barna a bayan ƙasa saboda suna banun jihar to malaman tarihi suka ce duk inda kuka ga ya zama gari to da gari ne na banun jihar kuma sunan garin birinsa inda kafin wata magari babban gari ne ko karamin gari to da su ma a zamaninsu haka yake to kaga kenan tunda Allah ya ce wa tilkal ayyamu dawidu ha bainan nan wadancan kwanuka da suka wuce su muke sake juyo da su tsakanin mutane to kaga kenan yanzu fatas kun tabi ne Allah ya kuma nabi Allahu akbar ya taba yi wannan layi kamar yadda nabi yake to duk abin da zaka an juyo mana yanzu ba ga shi muna da ganin su jirgin sama ba muna ganin su wani jirgin ruwa su motoci an taba yi lokacin ne kawai baka sani ba amma an taba yi ba sabo bane an sake juyo maka shi ne yanzu sai yanzu maka sabo in ka duba wani abin da zai baka mamaki wannan wayoyin da ka ga su ga sa kan tebur na aji shekara 20 bayan ba musu ai kwanan nan wayoyin da suka wuce ko ba kwanan nan bane da waya ai gar mu hoku ka sani wannan zaka juya juya na gida lallai ba shi ne ba ana nan ana nan wata waya ta fito wai tiraya ma kiki haka a hannun manya ko ba ka bane to yanzu wayoyi a kake tsammani ba ga su sun yi so ba a ɗan shekaru ɗan kaɗan yanzu kwanan nan ko kusan duk mu duna da kankantar shekarun mun yi lokacin da duk ba waya amma yanzu ga shi ta iso ko to dama an taɓa yi sake juyo da ita aka shine ma'anar wa tilkal ayyamun dawuluha bainan nas waliyalam allahu allazina amanu wa yattakidu minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin don Allah ya san su waye za su yi imani da nufin wannan Ubangiji ne musu su waye za su yi imani da lalle Allah shi yake da ikon ne komi ba mai iya juya komi sai shi Allah kuma daga cikin ku Allah ya riki waɗanda za su ba da shaida akan kansu kuma su ba da shaida akan halittar Ubangiji lalle Allah shi yake da iko akan komi a samu malaman da za su tsaya su gaya wa mutane gaskiya kuma Allah baya son zalimai waɗanda za su zalunci kansu su waye a zaluman nan wanda sun kasa gane ni'imar Ubangiji sun kasa gane girman Ubangiji balle su ji tsoronsa yanzu kai da kake da imani ana gaya maka cewa wannan fataskun ɗin ta biyu ce an taɓa yin fataskun a nan kaga sai girman Ubangiji ya shigo ranka ka fahimta duk abin da gani yanzu kana tsammani sabo ne ba taɓa yin irinsa ba sai aka ce maka ai an taɓa yi a wani zamani Allah ya sa ai wasu halittu an yi wannan ɗin an taɓa yi yanzu sake dawo mana da shi aka yi na biyu sai mu sake gani girman Ubangiji ka bayyana wannan da imani amma wanda bai da imani
shi irin waɗannan duk ba sa zama ayoyi a gare su wanda ayyin mai ayatin yamin rura alaiha ko kuma ana hamu gure a gane ko sau da yawa ayoyi za su rinka zuwa suna ta wucewa mutane suna ta jintawa a kan ayoyi kala-kala na ubangiji amma ba ruwan su ba su damu ba ba su ɗauke shi ba aya na ubangiji ba ka da tunanin da za ka rika gano ni'imomi na ubangiji yanzu wannan waya mutum ne yana Lagos ya fito maka wayannan ka ɗauki wayannan kana cikin masallacin nan ya ba kun ga wata igiya da ta kullu daga cikin wayannan zuwa Lagos ba igiyar ba amma an kai haka kana magana shi din ne kuma muryarsa shi din ne za ka ji kuma kana shakka ma sai ya tambaye ka mutanen gida ina wane ina wane ina wane ka san dai wannan dade ko kai ma ka tambaye shi ina wane ina wane ina wane amma wannan ko gano wannan ni'ima bace babba da Allah ya bani ka duba lallahi din nan ba da kafin wannan technology mai karfin nan yau lallahi din nan ba da zaka sauke ka gidanka waya ce ba za a sauke maka kamar na wutar lemu ko ba ka bani ita kanta kuma waya daga gidan wayar da aka jawo maka wayar aka sauke ma a gidanka ba daga nan ita ma ta tsaya ba an kafa bol an kafa bol duk gari ko ina an zagi da ma ba gani wani bol na karfe ba ai na mai garba bol waya ce wanda za a yi waya yanzu ina wannan waya ni ko kun wala dai na garo ko ce ne ko na da kada cikin garin da kamfanin da suka kofa shi to da da cikin da zan akwai karamu ba na bolin karba a ina kusa wayan kusa waya ko to suka ga babu su ma ni ima ne shi ne mutunkan ayya da wuwa a tambaya na gama dace a mala ina ji wani lokaci a cikin hadisi sai a ce an karko daga Abdullahi bin Umar ko kuma daga Ibn Umar to mala menene bambancin ba bambanci zuwa ɗaya ne wannan an rage yawan sunan ne a gane ko an karɓo daga ɗan Umar an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar ta ga ɗan Umar Abdullahi ɗan Umar ko a rubutu wanne ne fi cin kuri mai yawa wato in ka ce an Ibn Umar kamar abbreviation ne ta yi shortcut ne a gane ko in ka ce an Abdullahi bin Umar ka kawo cikakken suna ne ko a cika form